Salamu alaikum jama'a. Sunana Auwal Isah West. Ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka ake daga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood ko mace ko namiji wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taba posting din shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos muna shooting din bana bakwai na farko aka kawo ki zaki sin ɗaya yar jarida ko Hausa ba ki ji zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku ɗaya daga ciki shine ya saki a fim kuma wasu a cikinsu suka saki a fim duniya ta sanki Allah ya ɗaga ki suka ɗaga ki duniya ta sanki amma yau ke ce kike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butulile ku ba ku san abin da yake damun ku ba daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara daga bolin shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba dan gura uban da nake shayi ko nake tunani to mun ga rainin ya fara yawa gwara mu dinga tuna muku baya su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu white money su hoto da shi dan burgewa ba in baki sani ba mutane masu daraja masu kima DST